ashe abin da ma ƙarya ne, ashe abin da ma yaudara ne, ashe cin amanar mu kuke yi. Kun jefa mana gaba da kiyayya da sunan jam'iyya. Idan sha'aninku ya taso, ba wata jam'iyya ta adawa ashe a ƙasar nan, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NPP, za ku haɗu ku rufa wa junanku asiri. Amma mu talakawa ba ku damu da jininmu ba, ba ku damu da hankulanmu ba, ba ku damu da rayuwarmu ba, ba ku damu da dukiyarmu ba, ba ku damu da nasabarmu ba. Ashe in wani zai aurar da yarsa iku kun san yadda za a yi ku haɗu. Matsalar zubar da jinin Najeriya ne, ba ku san yadda za ku haɗu a magance ta ba. Kowa ya ga auren da aka yi satin nan da ya wuce. Jiya ne ko? Kowa ya gani. Ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NNPP, ba ɗan Abga. Ashe babu jam'iyyar adawa a Najeriya. Kuka sa talakawa suna ta sarar junansu, suna rigima da juna a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka hana ma talakawan nan zaman lafiya. Su suka bi layi suka jefa muku ƙuri'a. To wallahi ku sani za ku amsa tambaya a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Allah ramma tafi suratul a'rafi. فلنسألن الذين أرسل إليهم فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. الله يجي فلنسألن الذين أرسل إليهم. زامو تنبي ودن دمك أيكا ومنزلني با ولنسألن المرسلين. كما الله يجي زامو تنبي منزلنا. babban tashi hankalin فلنقصن عليهم بعلم saboda me وما كنا غائبين. Allah ya ce فلنقصن عليهم بعلم, za mu ba da labari na ilimi. wa ma kunna ghaibin, Allah ya ce ba mu zama wadanda ba ma nan ba fa, da mu ake komai. والوزن يومئذ الحق والوزن يومئذ الحق. Allah ya ce kuma ma'auni sikeli yawma'izin a wannan rana alhaqqu na gaskiya ne, ba wanda ya isa ya rage wani abu ko ya ƙara. faman saqulat mawazinuhu فأولئك هم المفلحون. faman saqulat mawazinuhu, duk wanda aka auna aikin alkhairinsa ya rinjayi zunubinsa, fa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne masu rahota, masu samun babban rabo. Allah ka samu na cikin su. Amma waɗanda suka zalunci al'umma, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. wanda aka auna aikinsa zunubinsa ya rinjayi ladansa, khaffat mawazinuhu, Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, wadannan su suka yi asarar kawunansu. bima kanu bi ayatina yazlimun. bima kanu bi ayatina yazlimuna, da abinda suka kasance da ayoyin mu suna zalunci. wallahi duk abin da kuka mallaka haka za ku koma gaban Allah, ba komai a tare da ku. wala qad ji'tumuna furada, ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. wala qad haqiqa ji'tumuna furada, za ku zo mana one after another, ɗaya bayan ɗaya. kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku farkon lamari. wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku a doron duniyar nan wallahi sai kun bashi bayan bayan ku. wa ma nare ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. wa ma nare ma'akum, ba mu gani tare da ku ba. shufa'akum alladhina za'amtum, masu ceton da kuke raya cewa annahum fikum shuraka, cewa su abokan tarayyar mu ne. laqad taqatta'a bainakum, hakika saduwar ku ta yanke. wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. wa
wa dalla ankum ya bace muku ma kuntum tazrumuna abinda kuka kasance kuna rayawa. Imamu Shafi'i yana cewa wa ma hiya illa jifatun mustahilatun, duniyan nan ba komai bace face mushe ne, gawa ce wacce take mai tsananin wari, haka wannan duniyar take. wa tullabiha misal al-kilabil hawamis, yace masu neman duniya kuma wallahi ba su zamo ba face wasu karnuka ne waɗanda suke haushi. Kun yaudari bayin Allah, kun ci amanar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun zalunce mu, kun haddasa fitina da husuma da gaba da kiyayya a tsakaninmu. Ashe akwai mahaɗar da kuke haɗewa? Ashe akwai abin da ke haɗa kawunanku? Ku yi ta ƙarya kuna jifan juna da sharri a gidan rediyo, ashe yaudarar talakawa kuke yi. Umar bin Abdulaziz, khamisu khulafa'ur rashidin, wata rana yana cikin gidansa, baka Umar bin Abdulaziz, sayyidina Umar bin Abdulaziz sabi'i ne, ya fashe da kuka a cikin gidansa. Matarsa take ce da shi, ya amiral mu'minin lima tabki, ya shugaban mu'minai me yasa ka kuka? Faƙala sai Umar bin Abdulaziz yake cewa, inni akhafu al-qiyamu amama Allah, yace ba abin da ke bani tsoro sai tsayuwa gaban Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka. Yace wannan shugabancin da Allah ya ɗora a kaina, kin manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innakum la tarisuna anil imara, ku masu son sai kun shugabanci jama'a, wa satakunu nadamatu yawmal qiyamah, kuma sai ya zame muku nadama ranar tashin alkiyama. Mutum mai tsoron Allah irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai tawakkali irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai imani da gudun duniya irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai ibada irin Umar bin Abdulaziz. Khatimul Asam an tambaye shi, da me ka gina dogaranka? Yace alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghayri, yace ni na san arziki na ba wanda ya ise ci, rabona ne. Yace sai raina ta samu natsuwa. Yace wa alimtu, na sani anna amali yaqumu bihi ghayri, aiki na ba wanda ya isa ya tsaya min a kansa. Yace fa kuntu mashghulan bihi, sai na shagaltu ina yin abina. Yace wa alimtu, na sani anna al-maut haqqun, mutuwa gaskiya ne, fa kuntu ubadirahu, na kasance ina gaggawa a kanta. Ya ku bayin Allah, wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar magana, ku gaya mun shi. Wa man asdaqu min Allah hadisa, wa yafi Allah gaskiyar zance, ku bada mun shi. Yace wa alimtu anna rabbi, ni kuma na san cewa ubangiji na liuna alayya, Allah yana gani na, fa kuntu asahi minhu, sai na kasance ina jin kunyar Allah ubangiji na. Ya ku shugabannin Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji kunyar Allah, ku sani cewa akwai mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu, inda duk kuka kasance, yudrikumul maut, sai mutuwa ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin gidaje waɗanda suke masu ƙawa da ado, wallahi sai mutuwa ta riske ku. Kuna kallo mutuwar da ta tafi Abuja, a Abuja sai da ta dangana da Bila, shugaban ƙasa na soja ba farar hula ba, ta ciro ransa ba abin da ya faru. Yau janar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a taba halittarsa ba, kaman bai taba zama a duniya ba. Ina Alhaji Musa ya raduwa, ina Alhaji Shehu Shagari, ina su General Murtala Muhammad, ina su sa Ahmadu Bello Sardauna, ina su sa Abubakar Safawa Balewa, inda suka tafi kuna ga ku za ku dawama ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah ya ce ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawama a wannan duniya ba. Na yanzu annabi zai wafati ya koma ga Allah, akwai wanda ya isa ya zauna a wannan duniyar? Al-maut babun wa kullu an-nas salikuhu,
فيا ليت شعري بعد الباب ما الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار هما محلان ما للمرء غيرهما فاختر لنفسك أي الدار تختار. يجي الموت باب متوى وتئن قوباتي وكل الناس سالكه kowa sai ya shiga ta wannan kofar. Kowa ya kai daga kan shugaban kasa har mai kwasa kashi wallahi kowa sai ya mutu. Faya laita shiri ya kai can wakata ba'dal babu maddaru bayan wannan kofar sai wani gidan addaru darin na'im akwai gida na ni'ima gidan aljanna in amilta idan kai aiki bima yurdil ilahu da abinda Allah ya yarda da shi wa in khalabta fannar in ka saba wuta kai wallahi kuma mahallani wasu masaukai ne guda biyu malil mar'i gairihima ba wani wanda yake da wasu gida bayan wuta da aljanna fakhtar li nafsika zaban wa kanka ayyid dar takhtaru wani gidan ka zaba aljanna ko wuta wani gidan kuka zaba aljanna ko wuta. Yaushe za a dinga raina mana hankali a raina mana wayau a mai da mu gidadawa tsirarun mutane su hana mutane zaman lafiya. An taro mu ta gabashi da sunan boko haramun sai da aka yi rage-rage da mu ba kan komai ba kan ibadun rahmani da suke zuwa neman alkur'ani. Akwai waɗanda an kashe su suna rubuta alkur'ani a kofar gidansu ba su ji ba ba su gani ba ba su san hawa ba ba su san sauka ba. Annabi cewa yi da zawalin duniya a hawanu inda Allahi alakatul mumin duniya ta rushe gaba ɗaya shi ya fi sauƙi wurin Allah da kashe mai imani. Ku dai ya za a yi ku ci zaɓe ya za a yi ku mulki mutane in duk za mu mutu ku bukata ku ta biya ba matsalar ku ba ne. Kun haɗa kai na yaudara na cin amana kuna zalunta talakawa. Akwai ranar haduwa. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Allahu shi Allah la ilaha illa hu ba abun bautawa da gaskiya sai shi la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Akwai babban taro ba duk wannan taron bikin da kuka yi karamin taro ne. Akwai babban taro la yajma'annakum ila yawmil qiyama wallahi sai Allah ya tara mu ranar tashin alkiyama kowa sai ya zo wannan taron ba wanda yayi sai turo wakili zan zo zaka zo za mu zo za ku zo kowa sai ya zo kuma sai an yi wa Allah karin bayani. La raiba fihi yini ne da babu kokonto a cikin sa. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. يوم يجمعكم رند الله زي تارا من يوم الجمع غرانر هدوا ذلك يوم التغابن wannan ita ce ranar kamunga. قل إن الأولين والآخرين قل إن الأولين والآخرين. Allah ya ce a gaya muku innal awwalina wal akhirina da mutanen farko da na karshe ya za yi. إلى ميقات يوم معلوم. Akwai babban taro na majmu'una Allah zai tara mu ila miqati yawmin ma'lum ga wata mahada wacce take sananniya. Akwai filin mahashar inda za a yi tashin alkiyamin ma a share yake. Allah ya yi lebur da wurin la tarafiya iwajen wala amta ba tudu ba kwari duka. Allah ya ce suna tambayan ka dangane da duwatsu ba kul ka ce ubangiji zai nike duwatsu nikewa ya sheke su shekewa fa yadharuha qa'an safsafa. Allah madaukakin sarki zai bar ta fili la tara fiha iwajan wala amta ba za ka gani a cikin ta ba fiha iwajan wala amta tudu ko kwari. Allah ya saita ta yau mai izin yattabi'una da'iya la iwajala يتبعون الداعي لا عوج
وجلا yau mai izina wannan rana ya tabi'una da'iya za mu bi wani mai kira la'i wajala ba wanda ya isa ya waske saboda mai وخشعت الأصوات للرحمن saututtuka za a yi shiru za a yi tsit a gaban Allah ranar tashin alkiyama wallahi idan muna tafiya wurin tashin alkiyama haka za ka shugabannin kasa sun yi shiru ya fatarwa za ka ji gwamnoni ya yi tsit ministoci ba mai magana bana tunanin kudin bayan ludayi ciyaman na karamar hukuma ko kansila da ba a masa shi a cikin lissafi ba sarakuna za su yi shiru malamai za su yi shiru bana tunawa ya hakimi ko dagaci ko mai anguwa fala tasma'u illa hamsa ba abin da zaka ji sai takun tafiyar mutane ya ku talakawan Najeriya ku kwantar da hankalinku kana hakimun minal hukama ɗaya daga cikin masu hikima yana cewa inna mimman kana qablakum kad jama'u falam ya'kulu daga cikin waɗanda suka shuɗe gabaninku ai sun gama tara dukiyar ba su ci ba sun mutu a nawa aka yi kad jama'u falam ya'kulu sun gama tarawa falam ya'kulu ba su ci ba haka nan aka mutu wabanan walam yaskunu an gama gina gidajen da kamfanonin wallahi ba a shiga ba an mutu ba zauna ciki ba da ramma